kone yau muna ganin fa kaji ma sun shiga uku. No. Na zan yi ne na zan kada. Ciki nan na hawo magana ta kare. Ina zuwa. Yawwa. Ma dubu ban tafiya. Magana kuɗi na ne. Yawwa. Magana 50,000 dita. Wallahi sai an bani. A gani? Haka na komai. Ni yanzu da kake nufi kenan. Ka yi haƙuri watan sama. Zan ba ku dubu ka. Ai kai ne ka san wani watan sama. A watan ƙafa yanzu nan za ka dauke. To kaga. Yawwa. Ka san me za a yi? A'a. Jiya na sai babur ɗin nan. Na siya. Ka san mene ne? A'a. Mu 75 na siya. Ba ni 15 ne. Ni yanzu ai babu kuɗi jikina da kani sai abubuwa na. Abubuwa dai. Kamar shi gobe ka zo ka. Kai ɗaya mana. Ka tuka min 15,000 maka bar. 75 na siya ban faɗi ko sai. Akwai wayoyi a jikina. Allah ya sa da wannan 30,000 na siya. A'a na ga za ta yi wannan. To ni kuma na siya ta 10. A'a. To ni kafa biyu fa na baka. To ni dai shi. Kafa biyu fa na baka ba. Ba komai. Daga nan tafiya. To shikenan. An yi ba bashi. Saura 5,000. To ka kama wani. Kama wani. To ce wannan kasi. Wannan? Wannan 7,000 na siya ta. 5,000. Haɗa kai jimla 15 sun. To ma dubu a bani na mai mana. Kalli tankinsa tap tankin. To Nunu, idan Allah ya fiye mu, ka zo da maka aishi mu kulli da takardu. Ba mu kulli turawa ba? Ba mu. Amma ka zo ka kare mu. Wato saboda barayi kenan. Saboda kasan ke sa bana da mu kulli saboda barayi. Saboda barayi ne ba. To shi kenan. Sai an jima da Nunu. Wallahi ka ci mun zama. Ka ci mun zama. Ka ci mun zama. Wallahi an jima. Wallahi ka ci mun zama. Godiya nake. Godiya nake. Ka ci mun zama. Godiya nake. Yawa. An jima. Wannan shashasha ne fa. Billahi Allah na ka buga masa na buga masa. Kai ma ya sha kwana alquran nan. Kan na je ya makalle shi. Ka duba fa watan wahalar da nake sha da a ce aikin gini ne wahalar da na sha yau a tura babur din nan da tuni na ci 2,000 wallahi mutum duk diya sila da tsabar wahala billahi na gani malam da Allah taimaka mu mana mutu da Allah go yawwa yawwa barka dai ya gida ya jama'a to madalla yawa da Allah a taimaka dan tura ni babur din da ya iya tashi a taimaka a tura shi yawa dan saurara ban waye ba to ka ji bawon Allah mutum yi abu dan Allah dan annabi kuma zai gobe ladansa ban gane abu dan Allah ba uban waye ba ka mashi da tambayar da nake maki irin ku ne ku Allah ki ta ko aljanna frigate saboda abin da kai kar ka manta fa gumi nake ina wahala ka kunna mun dan tafi kuma ka kashe kuma kana wannan ni na ba ka bani amsar tambaya ka ba uban waye ba wannan mashi to babur ya ne ya kai to na ka da mashi na mu kunna ina ta kadda mashi ne na mu kunna tunda ka ce ya kai ko kai ba ka ce to kai na'am idan aka taba sayan mukulli mashin ba mukulli ba wanda
kai mahaukaci ne. Ban gane. Wannan babur din na da sata sa kai. Na'am. Mun saka kuma mun saka ga mun. To ina zuwa. Dawo nan ka tsaya kusa da ni. Yawwa shine zaka fuskance ni in fuskance ka. Amma ka tsaya daga can ina magana kana magana ai ba za ka ji ba Ba sosai. na amsa tambaya ka. To abinda nake so da kai. Wannan babur ɗinka ne. Illahi la ilaha illa huwa yani a gurin madugu. In dai ka san madugu. Ko na san madugu. To a gunsa na siya. To kai baka san sana madugu bane. Kai dan mahaukaci ina ne zaka sai mashin a wurin madugu. Kuma ba mu kuɗi. Gaskiya ba an yi buri boko. Illahi lazi an yi buri boko. Mashin gida ne. To. Ka san me nake so da A kai? Salin adam ga hanya. Kuma ba haka ba. To za mu shawarta. to Amma zaɓi na baka. bi babu Ka ke. yarda asiri alfe ga hanya ne. Ba wayoyi na. Ba kuɗi na ba mashin. Sannan kai ka sai. To Ok, wayoyi ka bashi ya baka mashin to gida. shikenan. Ba komai. Ga hanya. To ba komai. Ai ni ina nan. Kana nan? Eh. Bari ma yaran da zaka fi ganewa da yaran da zaka fi ganewa. Duk kowanne yare ni na yafe. Hau babur kawai ka tafi. Yawwa. Na yafe hau babur. To, shikenan. Eh. Allah ya taimake Eh, ka. kware kuwa. Allah ya taimake. Allah ya taimake ni. Kai kuma Allah bai taimake ka ba.